Ina 'yan Nijar, ku taho ku ji zance na harajin Nijar, magana ta harajin Nijar, abin da aka tsara, hikimar da aka sa ciki, sannan kuma tsarin da aka yi. Ku saurara ku. Sabon doga ya kawo tsari a fanni 11 wajen haraji da shi ya kawo ni zan kwatanta muku su. To na farko shine doka ya ce kowane ma'aikata, in kai na gwamnati ne, in kai na farin fula ne, kai na prive ne, to in kana samun albashiri a cikin kashi 100 a dauka guda a tallaba mashi dauniyan ceton kasa. Me a aka nan, in kai mushe lakwal ne kana samun jika 100, kowane wata ana dauka jika a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. In kai shofer ne kana samun jika 50, ana dauka 100 a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. In kai na likita ne kana samun jika 200, sai a dauka jika 2 a tallaba. To bayan shi an ce bai yi ba, ya kamata su oga wanda suna jagoran kasa, wanda ana nome a dekre ko a arete, su ko su kawo nasu su gwaji a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. Kenan su wajen albashirin nasu bankin guda da ana dauka a kashin 100, ana dauka kuma bisa wanga kudaje da ana basu saboda sun samu nauyi jagori, ana idda ciki a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. To ku saurare, akwai wadansu a kashi 100 ana dauka 100, wadansu a 100 ana dauka 65, 50, 30, 25. In mun dauka misala mutanen gwamnati, sojawa suna ciki, premier minister, president da vice president na institution babba na jagoran kasa, sabon tsari da muke ciki, su a kashi 100 sai a dauka 100 a sa. To cikinsu akwai wanda ana idda jika 500 kowane wata cikin albashirinsu ana sa. Akwai wanda ana dauka jika 300 ana sa. Akwai wanda ana dauka jika 200 ana sa. Ina tamma SJ da yana nan da gwamna na jihar Zandar a kashi 100 mun dauka wanga wata 50 mun sa. Ade da prefet ina tamma cikin albashirinku a wanga wata a kashe 100 mun dauka 25 mun sa. Wanda duk da na samu a wanga wata direction de solde sun aika munu miliyon 112 da an dauka bisa kudin oga an kawo munu. Sai dai mu ce Allah ya sa muku albarka. So bankin wanga fanni akwai na biyu su ne kaya da suna shigo gari, produit d'importation a nasaranci. To cikinsu akwai wanda muna amfani da shi saboda rayuwarmu, amma akwai wanda ai kasa suna amfani da shi saboda jin daji su ne ana ce bien de luxe. To a fannin nan mun diba da yawancin su ba talkawa ne suna abun da, sai dai talka mai karambani. To akwai wadansu a kashi 100 mun dauka 3, 7, 10, 12. Mi aka yanga ina dauka kawai example masu shan sigari. Ai ba dole ne dan adam ya sha sigari ma bayi kyawu. To masu sigari kwanakin ga dai za ku gani za a ada bisa kudin sigari. Masu shan cica, masu shan giya, masu shan biyar, masu shan vin, masu shan miya sunan shi champagne da sauransu, su ko ana sa. Tunda dai ko Allah yake bayya so a bar shan giya. To in mutum ya tai shan giya ya san a can za a dauka kadan a tallaba ma gidauniyan ceton kasa saboda tsaro. Tunda dai ko shan giya ma ba sai ka samu tsaro ne kana shan shi. In babu tsaro ina dama ka zamna a baka giya. Ko to baba da mata ku ko mun diba a fannin dubaran ku abinci a romazin nan muna so a rage kar a sa mai gida a romazin. Can kuma mun kare kajan tun da a romazin bai ya kyawo mazishe, akwai kanser akwai malaci da yawa.
bancin shi wanda suna ado kwalliya turare da wadansu kaya shaye da sarwansu su ko dan ba mu so a yi a shiga cikin rashin lafiya mun kare guda da dai cikin mai da ana shaye-shayen nan ciki. Akwai wadansu fanni su an sa ne kadan saboda kaya irin nan ana yi su a garinmu, kamar mu dauka ruwa. Na gani yanzu ruwa flesha ne an bani, can a tawo ne ana yi shi. Akwai mai kamfani da yawa da suna ruwa, to muna so su ko mu san shan abun da ana garinmu. Kenan duk ruwa da ya zo daga Najeriya wajen su wuri sai an kara bisa su, fiya wata da sarwansu, da muna so a sha na namu. To da lemu harin da sarwansu. To bankin wanga fanni akwai na uku shine kaya da yana fito a garinmu, wanda in fannin gona ne, in fannin su dabba ciwo ne, in fannin cifi ne. Muna yi mu ce kawai fannin cifi dai ne ya jayo hankalinmu wajen wanga kote, saboda abin da na faɗi muku a Difa. To can in kaya zai fita a kasanmu a kashe dari sai ana dauka fudu, duwane ne, kwadon duwane zai dauka shi a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. Da mun kare wanga sai mun ta yi a wajen fanni masu gona, masu likta, wanda in suna aiki sai da authorization, sai da certificate, sai da license. Su komo ana dauka in dari ne jika ne nan ga ana dauka kadan a tallaba mu gidauniyan ceton kasa. Sannan mun ta yi a fannin kudaje da societe da etablissement public suna ashe a banki. Wata rana suna ashe kudi a banki su ce to adana shekara guda 2-3 ba mu taba shi. To a can 'yan banki saboda adana kuma sun aiki da kudinsu cikin abun da sun samu suna ce ma societe to muko muna baku naku godiya cikin shi. To cikin godiyan nan muko mun ce a dauka 10 cikin dari 15 a tallaba ma gidauniyan ceton kasa saboda tsaro. Can kuma kudi da yawa ne ana yi a samu. To da mun kare wanga fanni sannan ne mun yi hira da yawa da masu kasuwa, masu 'yan societe, grand entreprise babba. Sun amince don sun gane da in babu tsaro babu entreprise, in babu tsaro babu aiki. To sun yada cikin nasu kudin kasuwa ba riba ba, amma abun da sun sai da wata cikin kashi 100 a dauka guda a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. To ina ta ma fannin gane akwai kudi da yawa da zamu samu. To su wane su kamfanin ga? Farko su ne banki, su ne assurance, su ne transport, su ne BTB, su ne kamfanin salula, kamfanin masu internet, su ne masu kanal na television, su ne masu soni loga wurin da ana abun na plaka na motoci. To bancin su akwai wadansu kamfani su ko an ce cikin dari a dauka biyu. Su wane? Su ne su amana sunita. Sannan su ne wani kamfani su babban da suna filon nan da ana jayo sisiri a ko'ina. Bancin shi akwai wani kamfani babba na gwamnati, shi ko mun gani lalle mutane suna aiki sosai da shi. Shi ne kamfani loteri mai kula da caca. Mun gani wallahi mutane suna caca. A shekara sai ka gani kudin caca ya kai a kadan cikin miliyar 100. To cikin mun ke a dauka 2/100 a tallaba, ce nan can ya wuce miliyar guda da zamu samu a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. To bankin wanga sannan mun zo wajen ogoji suna yi internet. Kun gani talkawa su suna forfe ne, amma kamfanin babba su yin internet gare su. Ogoji su ko suna da yin internet, telefon nasu facture ne suna biya, ba za su forfe ne abun nan. To an ce to dan a daidaida su ko cikin facture nasu a kashe 100 a dauka guda. Don ka misala SJ ina ta kuna cikin oga ko ba ku forfe, in ba ku forfe in dai telefon naku da facture ne, to in wata ya kare in an kawo muku facture shika 100 ana dauka shika a tallaba ma gidauniyan ceton kasa saboda sauri. To bankin shi kuma mun ta yi akwai wadansu asusun ne, asusun 3 su ko wajen su mun ce cikin kashi 100 za a dauka 10 a tallaba ma gidauniyan ceton kasa. Asusun farko shine asusun wurin da akwai kudi na salula da ana ba kamfanin ANSI
dan a yi galgadin salula, kudi a salula, aikin sisiri dai duka. Na biyu akwai wani asusu da ana nan ga kirka da ana ce fond minier, kenan ko ina da akwai kudi zinariya, uranium da sarwansu, in an sa a can an ce a sa 10 cikin 100 da za a tallaba ma gidauniyar ceton kasa, ba su fara aiki ba. Akwai wadansu kudaje da suna shigo cikin wadansu asusun nai da suna wajen regie financier, directeur general su ne suna kula da shi, da su ne suna aiki. Wadansu wata rana in an tambaye su contribution an ce wata abu suna tallaba, su ma dai a aiki kasa suna sa shi. To wajen nan ne mun ce to a kashi 100 ku ba mu 10 mun ko mu tallaba ma gidauniyar ceton kasa, sun yadda. Kuma kudi da yawa ne, sai dai Allah ya sa musu albarka. Bayan shi sannan mu zo na tara, ONG da association su ne suna bido tsaro don suna aiki a karkara. Su ko an ce saboda effort de guerre su tallaba ma gidauniyar ceton kasa. To ONG karami za su ba da jika 10 a wata, kenan shekara 20 da jika 120. ONG moyen jika 20 a shekara sai yayi jika 240. ONG babba su ko jika 100 a wata sai yayi miliyon guda da jika 200. Bankin shi sannan akwai mesure na 10 shi ko ya kumshe oga da 'yan kasuwa da masu hali, su adda gidaje mai haya. To kowane oga in ka san kasa aya ma gwamnati, ma projet, ma entreprise, ma societe, ma ONG, to ka sani cikin kudin ayan nan a bisa 100 za a dauka 3 a tallaba ma gidauniyar ceton kasa saboda tsaron kasa. Sannan na karshe shi ko kullum na 'yan kasuwa ne. In kun samu marshe na kasuwa cikin kashi 100 rabin guda za a dauka a tallaba ma gidauniyar ceton kasa. To ga jama'a, secrétaire général mesure 11 da ya kumsa sabon tsari. Kun gani ko sabon tsari nan mu ne fa, mu da Allah ya bamu, mu da Allah ya bamu aiki. Masu kasuwa da suna tare da mu, ku da Allah ya ba ku anyan kasuwa. Ogogi da suna tare da mu, mu da Allah ya bamu, an bamu dekare, to mu ne ya kumsa. Kenan muna so ku tamtamna ma talkawa da mutane yanzu anyan sabo gwadi ne mu muna nan gayi mu da muna jagoran kasa, don mu samu tsaron kasa, don mu samu incin kanmu. Inda mu 'yan kwamiti mu yi aikin mu akan bisa amana, a bisa bin ka'ida, wanda acteur da suna concerné da mesure sun yi aikin su daidai, muna tamma a shekara kudin gidauniyar ceton kasa yana yi ya hau da miliyar 50. To da kudin nan insha Allah za mu tallaba sosai ma sojawa saboda tsaron kasa, saboda yaki. Kuma yakin nan da an kawo munu mun san da ba bindiga kadai ne yana iyakan da shi. Don dan adam ne an sa cikin yaki, dan adam kuma da an sa cikin yaki su wane? Dan mu ne, mazan mu ne, wata rana ma mu ma ne mata da ana za. To muna so da gidauniyar ceton kasa mu tallaba ma matasa, mu tallaba ma mata, dan hankalin su ya jayo wajen aikin gona, hankalin su ya jayo wajen aikin bida. Komsa ko bandi in ya zo wajen su ba su yi su jayo hankalin su tentation wajen radicalisation. Kenan ga aikin da gidauniyar ceton kasa ya kumsa.